su ko rundunar mataye hudu ga hudu sabon mata hannuwa suke da dagawa populo su ko Buhari. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Yau wasannu ina gajiya. Lafiya lau nace yau kuma da wata nan. To mecece take tafa da ke? Nace ya kake ganin zaben gwamnoni zai kasance a jihar Kano? Zaɓe na me fa? Na gwamnoni. Wayo Allah. A'a, to me je sai bare yau. Kai bari in ga mu harkar mulki a Kano. Ai Kano wato duniya. Kano ta daba ci gari. Yaro ko da mai Kano. Afrika Kano kenan. Kai mutanen Kano ba a yi musu irin abin da ake musu. Kano ba waya bace wannan wayar da zaka dauka ta ka juya ta yadda kake so. Ka tusa ta girma haka. Me ake zaben gwamna yayi ne? Aiki ko? Ganduje yana aiki. Yana aiki kuma aikin ma da yayi. Na tabbatar miki da cewa ba a taba samun gwamna da a tenuwarsa ta farko yayi aikin da Ganduje ba. Wata hujja ce ni yanzu da ni da ba zan zaɓi Ganduje ba tun da ya neman aiki. To yanzu idan na fahimce ka kana nufin APC ce za ta yi ne a jihar Kano. A'a kamar yaya? Waye ci shugaban ƙasa a Kano? APC. Waye ya ci gwamnati sanata a Kano? APC. Waye ci dan majalisa a Kano? APC. Ganduje gandun ƙuri'a yarinya. Ganduje sak aikin an yi APC sak to akai Ganduje sak a Kano. Bari zaben gwamnan yanzu. Allah kan za a sha mamaki wallahi. Mutumin nan ya yi aiki yana girmama tsofaffi yana girmama malamai yana mutunta mutane mu je zuwa. Ni ne da ku. Populo su ko